wani makaho ne yana da wata baiwa kullum tana zunduma manzon Allah ashar, kullum tana zagin annabi, yana mata kashe da yana cewa ahir, kar ki kuskura ki daina wannan abun. Amma wannan mata bata daina ba. Wata rana da daddare ta tahi ta dinga zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya ji abin ya dame shi sai tahi sai ya dauki abin da ake kira migwal, wato wani karfe ne ya dauke shi ya je saka mata a cikin cikinta, ya dogara da karfen ta dinga mutsu har sanda ta mutu. Sai labari ya iska annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa ga wani mutum wata ta zage shi ya dauki mataki a kanta, ko kuma ga wani mutum ya kashe wata mata a gidan shi ba a san dalili ba. Annabi ya tara sahabbai ya ce ina gama ku da Allah, ku fito ku gaya mun wane ne ya kashe wannan matar kuma meye dalilinsa. Wannan makaho faqama, wannan makaho ya miƙe fatakhatta riqaban nas, ya dinga tsallaka wuyayen mutane har san da ya je gaban annabi Muhammad, ya zai guri ya zauna ya ce ya rasulullahi wannan matar karka ga yadda nake kaunarta nake santa, ya ce balma ina da 'ya'ya guda biyu mithlul lu'lu ataini, yadda kasan lu'lu'u haka nake kallon su saboda tsabar yadda nake son su da kaunarsu. Ya ce amma matsalar matan nan shine kullun da daddare sai in ji tana zagin ka, na mata kashedi na ɗaya, na mata na biyu, na mata taƙi. Shine yau da naji ta tahi tana zagin ka naji ba zan iya ba, sai na tahi na ɗauki zarto ko na ɗauki migwal na je na caka mata, na dogara akan migwal ɗin har sanda naga ta daina motsi. Kai a watar waya ma aka ce da tsohon ciki a cikinta, a nan take saboda zafin kisa ta haifar da wannan yaro. Falattakat ma hunalika daman, gurin ya jike da jini sharkaf gaba ɗaya. Ya ce wannan shi ne dalilin da ya sa na kashe ta. Da ya gama wannan magana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe sai ya ce ishhadu, sahabbai duk ku shaida, fa inna damaha hadara, jininta ya tafi a banza, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da Allah tambayar da nake so ne wa malamanmu musamman waɗanda suke cewa kar a ɗau mataki a hannu, shin wannan mutumin neman ra'ayin annabi yayi akan kashe ta ko ya ɗauki mataki a hannun shi? Ya ɗau mataki a hannun shi. Shin sai da ya kashe ta yazo ya ga annabi ko kafin ya kashe yazo ya faɗa manzon Allah? Shin da ya kashe annabi ya ce me yasa kai haka ko kuma ya ce jininta ya tafi a banza? To dan me yasa mutanenmu suke ƙwarzabar yaran nan da waɗannan matasa na sunnar annabi Muhammad wanda suka ɗau mataki akan Deborah Yakubu? Sannan dan Allah jama'a, yanzu mu kaddara kai ne kake tafiya tare da mamarka, kana tafiya tare da mahaifiyarka, sai wani ya sha gaban ku sai ya galle ta da mari, he da ya takarkara ya kwashe ta da mari. Tsakaninka da Allah zaka jira ɗan sanda ya zo ko zaka ɗauki mataki a hannunka? To ni dai in uwata ce, ni Adamu dan Muhammadu al-mulaqab bil Albani, in uwata ce ba zan jira wani dan sanda ko dan kokara ko dan gariyo ne, wallahi ba zan saurare shi ba. Zan dau mataki ne akan abin da naga ya kamata na yi. Wannan shine gaskiyar magana. To tambayar shine da uwata da annabi Muhammadu wanne yafi daraja? Shine tambayar. Da uwata da manzon Allah wa yafi kima? Wallahi fidaka abi wa ummi ya rasulullah, fadainaka bil arwahi law kana yuftada wa kullum bihi ba'da ad-dalal qad ihtada. Alfazazi cewa mun baka fansar rayukanmu da iyayenmu ya manzan Allah. Kowa da ka gani a shirye da batacce ne, zuwan annabi Muhammadu ne ya samu shiriya. Saboda haka masu cewa kar a kashe ta a kai ta ga hukuma, yana da kyau su yi waɗannan bayan Allah uzuri. Mu ba muna goyon ɗaukar mataki a hannu bane. Duk wata doka ta musulunci ku sani, wallahi ku sani, ba ku da wani abin da za ku bamu ba za mu gaya muku gaskiya ba. Wallahi ba wani wanda yake da wani abu da zai bamu ba za mu faɗa masa gaskiya ba. Kuma idan mun faɗi gaskiya ko me zai same mu ya same mu. Wallahi ku sani, al'ummar musulmi ɗaukar mataki a hannu ba aikin musulmi ba ne, ko musulmi ba a koyar da shi wannan tarbiyyar ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma muna yi wa waɗanda suka ɗauki wannan mataki uzurin an taɓa wanda ya fi su daraja, ya fi su mutunci, ya fi ubanninsu, ya fi kowa da kowa.
domin da nassin aya Allah ya ce annabi